Assalamu alaikum. Ya gai. Oga kan baro do nai ka. Me? Oga kan baro do nai ka. Kana baro. Kai ka ga Allah in ba za ka yi Hausa ba ka zuba shi. Yanzu ni sibai kan goyin da gamara. Oga kan baro do nai ka. Mun dangai. Adonsi. Oga Mata rango. ça va? Ifa no kan ne biyo. Oga yi gin portable ce ni limera sigoi. Za inda nin iri go harka. Oga ba fu kai go ne do fu ai mani amani wasan fa ne wani labora. Ir tabaga chorkube no yo. Abal do ne ko abal kan dai ni kwara. Ni me nankar irdona ka chorkube. Oga ifo go ne kan go tugai sai no. Masala fo go ne kan go tugai sai no kai sai bayaga. Adonsi ir ko sai sabai. Kun ga abin da yake gaya muku kowa kawai kofa a buɗe take kowa ya shigo sirrin gidan kowa a buɗe wallahi tun ranar da ta sauwa gidan nan wallahi ba ni kadai wani wallahi har da kowa a cikin gidan nan waye ga tambani ba to a kama ni gani ga yadda asirin wani zai rufa a cikin ku